me yake jawo zuciya ta bushe, yake jawo wannan matsalar? Na farko yawan sabo, yayi yau yayi gobe yayi jibi kuma baya tuba. Wannan yana jawo zuciyar mutum ta bushe. Kuma mutum yana yin sabo alhali yana jin daɗi in yayi, kuma irin wannan annadamu alama fatan nan shi baya ji. In yayi yazo yana jin damuwa a ransa, a ya ji zuciyarsa tana kaikayi, yana damuwa. Uqsimu bin nafsil lawwama, yana zargin kansa, me yasa nayi kaza? Shi bai jin wannan duka, yana aikata abin da yake so kuma sai ji zuciyarsa ta yi a wannan shikenan. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibu wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Abin da yake yi mummuna kuma yana ganin shi shine mai kyau, to wannan zuciya ta bushe kenan. To ɗaya daga cikin abin da ke jawo bushewar zuciya shine yawan laifi da kuma rashin tuba akan laifin. Abu na biyu da yake jawo zuciya ta bushe shine rafkana, algafala kenan. Mutum ya rafkana, ya yi nisa akan wani abin da yake sharholiya, amma wannan sharholiya ba alamar zai dawo, ya gafala, ya yi nisa. Harkar addini ba harkarsa bace, to yana sa mutum zuciyarsa sai ta bushe, sai zama, saboda Allah ba a masa wayo ne fa. Ka ki Allah sai Allah ya toshe zuciyar, sai ya bari sai zuciyar sai ta bushe. Shi yasa wallahi ku ji tausayin mutumin da ya shiga cikin halin gafala, ta yadda duk irin abin da ake jin ana wa'azi, kaga wani yayi kuka, kaga wani daga baya zo ya tana dama, kaga wani zo ya tuba, wallahi wani baya jin komi a ransa. Wallahi wannan mutum abin tausayi ne. Mutumin da yake jin tausayinka wai kana kuka akan Allah, wannan mutum abin tausayi ne. Mutumin da yake gani ka yanzu ku kullun kuna zuwa wa'azin nan, ko kullun kuna jin kaza, ka ni sai na jin tausayinka kamar wahala kake sha, wannan wallahi abin tausayi ne. Allah ka raba mu da wannan. Irin su ne wanda Allah ya ce dama ya riga ya yi su don jahannama ne. Shi yasa kaga abin tausayi ne. Dama a banza Allah ya halicce shi. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min, dama dan banza ne kuma a banza zai tafi. So da rayuwar ba za ta taba yin amfani ba. Shi yasa Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata in ka bude zaka gani amma ba ta da amfani, zuciyar ba sa gane abu, kuma duk yanda kai wallahi ba zai gane ba. Ana samun dewa daga cikin wannan a cikin 'yan siyasa, mutum ya gafala. Wallahi ana yawan samun wannan harkar siyasa. Mutum ya yi nisa a cikinta, ya mai da siyasa aƙida, wallahi takan sa ya gafala gaba ɗaya. Wata harka idonsa zai rufe kwata-kwata ba siyasa ba. Kuma ko addini ake yi siyasa, wallahi ko Allah ma sai ya masa siyasa. Wallahi ko sallah ya zo yi sai ya irin ta siyasa. Sai nemi kamar Allah ma fa zai iya deceiving din sai ya masa siyasa. Shine wanda ko ya je gaban Allah, a gaban Allah ma sai su ta rantsuwa wa Allah, sun ɗauka Allah ma za su wautar da shi. To wannan shine gafala din fa, sai ta sa har a gaban Allah in ya tashi har yanzu akwai gafalar, sai ɗauka a nan ma Allah ba zai gane ba. Ai abu gafala ta yi nisa. Shi yasa Allah ce irin waɗannan dama don jahannama Allah ya yi su, abincin jahannama kenan. Allah karba mu da gafala. Kar mutum ya bari wata harka tasa, ko sana'a, ko wani karatu na abin da ya shafi fashion din duniya, ko siyasa, ko mulki, ko dukiyar da ya samu, ya sa shiga gafala. Allah ka raba mu da ita. Sannan yana daga cikin abin da yake jawo qaswatul qulub shine manta mutuwa. Kaji mutum baya ma so ma ai magana mutuwa, kana fara magana mutuwa ya da kama na wannan magana, ana magana shi bai so ai tadin mutuwa gaba daya. Ba gafalalle kawai mutumin da baya so ai tadin abin da dole za a yi. Ya fi so a yi tadin abin da an sa masa kwanan wata, an gaya masa ranar kaza akwai zabe, kana zuwa wannan magana za a yi ta yi. Amma abin da ya san za a yi kuma bai san kwanan watan ba fa, wai shi kuma bai so ai magana. Za ka mutu yaushe, sai aka kiga maka kwanan watan. Don Allah ba ya kamata kullum ka nemi bayani ana dan tadi akan abun ba, saboda in ya zo ka zo a shiri, to bai son wannan tadin. Abin da aka sa masa kwanan wata saura shekara 4 ayi, ya fara masa planning tun yanzu. Jama'a mu sani mu musulmi ne, ba a hana ka siyasa ba, ba a hana ka sana'a ba, ba a hana ka kasuwanci ba, ba a hana ka karatun boko ba, ba a hana ka yin duk wani abu na harkar ka da zaka ɗaukaki duniyar ka kai ka mora, ko wasu naka su mora, ko ƙasar ka ta mora ba, idan zaka bi ta hanyar halal. Amma ka sani ba abin da ya kawo ka duniya ba kenan. Duk abin da za ka yi ka mora a duniya ribar kafa ce, ba ita ka zo yi ba a duniya. Mai haƙar rijiya ne ya shiga ciki, ya gama haƙar rijiya, sai ya samu wani abu na kayan ma'adinai a ciki yake ɗiba. Amma haƙar rijiya ne abin da ya kawo shi, ta yadda inda ya fara ya ga dutse a ciki, haƙura zai iya koma wani wurin. Don haka kai ma in ka fara wannan sai ka ga bai yi ba, za ka bari ka koma wancan. Haka kake ta neman duniya, to daga ka samu kuma sai ka manta me ya shigo da kai. Yanzu kai ne fa ka shiga rijiya, sai ka samu wani abu na ma'adinai, sai ka manta cewa a rijiya kake, sai ka fara harka kawai ka baje koli a cikin rijiya. Ai ya kamata ka sani a rijiya kake. Da rijiya da duniya ina ne fa haɗari?
duniya wallahi tallahi ta fi haɗari, saboda wannan rijiyar ana iya cire ka a duniya, akwai wanda zai iya cire ka, wanda ya ga zai iya gudu ya yi escape. Kar a yi wannan harka ta kiyama da shi ya gwada ya gani. Akwai duk abin da za a yi a ranar kiyama wallahi za a yi da kai. Haka tunda dole sai an yi, kuma baka san kwanan wata ba, ka tsaya kana ta harkokin duniya har su saka ka manta da maganar mutuwa, ka manta da maganar kabari, ka manta da maganar barzaku. Mumini ba haka yake ba. To ya ake magance wannan ciwon? Idan mutum wannan ciwo ya kama shi, na ɗaya ta ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Yawan ambaton Allah yana sa zuciya ta nutsu, zuciya ta shiga cikin taitayinta. Kana yawan ce subhanallah, zaka rinka tuna Allah, albarkar wannan sunan da kake faɗa zai sa Allah zai sa wannan sunan ya zauna a zuciyarka. In ko akwai Allahu a zuciyarka, to shedan ba zai samu damar da zai wawure komai a cikin zuciyar ba. Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, karanta alqur'ani, duk wani abin da ka san ambaton Allah ne, yawan sallah, wa aqimi salata li dhikri, to wannan duk yana sa zuciya sai ta yi laushi. Abu na biyu shine yawan addu'a da roƙon Allah, saboda wannan zuciyar da kake gani wallahi babu wanda ya tsira da ita. Al-Imam al-Auza'i yake cewa ce wannan zuciyar na fahimci yafi komi wahala, ce ba abin da yafi komi wahalar yaƙi da shi kamar zuciyarka. Saboda haka ka roƙi Allah ya taya ka wannan yaƙi. Shine ma'anar rabbana la tuzigh qulubana. Cikin masu wannan addu'a fa hadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah karka karkatar da zukatan bayan ka shiryar da mu, saboda baka sani ba zuciyar nan tana iya bushewa. Akwai wani laifin da zaka yi wa Allah ya fushi sai ya ce zuciyarka ki bushe kawai, kuma tana bushewa. Fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah ya ce tir, azaba sai ta tabbata ga duk wanda zuciyarsa ta bushe. Don haka tun bata bushe ba ka roki Allah kar ya barta ta bushe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka je na addu'a, ya mai juya zukata, Allah ka tabbatar da zuciya kar ka juya ta, saboda zukatan duk duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yatsa biyu ne, yanda kake rike dan wani abu haka Allah ya rike duk zukatan duniya fa, zai iya jujjuya su haka sai juya naka in ya ga dama. Shine muqallibul qulub. Abu na uku da yake jawo maganin haka, yawan kiyaye farillai. Ko da baraka yi nafila ba, Allah gafarta, kar a same ka da matsala a farillai. Kaga azumin nan, kaga zakka in kana da kuɗi, kaga aikin hajji in kana da hali, wallahi kar ka yadda a same ka a waɗannan abubuwan kana da illa a cikin su. Duk abin da ya zama farilla ne, Allah madaukakin sarki ya ce duk abin da za ka yi ka matso kusa da ni ba kaman farilla. Ko meye mutum zai yi, farilla ta fi kawo shi kusa da ni kafin komi. Abu na hudu shine kokarin neman halal, so da in kai nisa a cikin haram yana sa zuciyarka shi ma sai ta bushe. To neman halal kuma yakan sa zuciyar mutum ta yi sanyi, saboda akwai wahala a cikin neman halal. Akwai abin da za ga gara basa ce malam ga ta nan, amma ka za ka haƙura, saboda zuciyar tana da taushi, don haka ba za ta ji damuwa ba. Amma wani wanda bai cin halal, wallahi in ya ga wani abu ko ya bari daga baya fa sai ya dawo. Kaga sallan nan ya ce kar a kasa da ni, wallahi daga baya zai waya ya ce kai ba zai iya ba, saboda zuciyar ba ta da, in tana da taushi ta zama flexible, yanzu aka juya ta akan babu da akwai da sauransu. Sannan yana daga ciki kuma yawan nafiloli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawan nafiloli yana sa dan adam ya ƙara kusanta zuwa ga Allah har ya zama waliyin Allah. Duk wanda kuma ya zama waliyin Allah, zuciyarsa ba za ta ta'auke kashewa ba. Waɗannan abubuwa suna da yawa, amma na kusa da ƙarshe daga ciki shine magana akan yawan ziyartar marasa lafiya da yawan ziyartar makabarta. Don Allah, in kana so ka gane yadda zuciyarka take, tashi ka je emergency a asibitin garinku, ka je wajen accident and emergency, a kawo wani ka ga yadda yake yi, ka ji ya kake ji, to shine zaka iya gane zuciyarka tana da taushi ko tana da tauri. Ka je ka zaga layin yan jarirai, ka ga yadda suke, wannan yaro ana sa masa wani abu yana numfashi, sai ka ji yaya kake ji. Dan adam ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yaro ana haka za a zara ransa yana ta kuka, saboda ai in zuciyar tana da taushi dole ka ji tausayin abun tausayi. To in ka ji irin waɗannan zai sa in ka zo ka ga talaka ma za ka rika jin tausayin sa, ka san ba shi ya ajiye kansa a haka ba. To amma in zuciya ta bushe, wallahi kawai ta kansa kawai, ba abin da ya damu mutum. Yana ji yana gani an mutu sai ya ci kuɗin asibitin da za a yi maganin waɗannan din. Yana ji yana gani an ce mata suna mutuwa, mortality wacece, ba abin da ya dame shi. An yi ware kuɗin waye sai ya ci kuɗin wancan su mutu shi ya rayu. To kekashewar zuciya kenan. To in kana so ka auna wannan kai haka, sannan ka je makabarta ka ga ana danna wani, ana kawo ƙasa ana zubawa, sai ka rika tuna cewa tomorrow za a maka haka. To sai sa ya kake ji, to zai iya sa ka auna ka ga yaya taushin zuciyarka yake. Sannan ana aunawan aka rufe, sai ka dan jira a tafi, sai ka tuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu wasu fa za su zo, sai ga kai ma yanzu haka kana da kai ne a ciki, wasu za su zo kuma kai ma za su zo maka, yanzu ya yake yi, sai ka ce to kai ma ya zan yi. To alama ce ta sa lallai zuciyarka za ta yi taushi.
Allah ka tausasa mana zukatanmu, Allah ka ƙara mana imani. Abinda muka faɗa daidai Allah ka bamu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.